Unique Pikin on the mix. Ku tsaya ku ji ga waka sai kowa ya taka. Kai ku tsaya ku ji ku yi sauraro ga sabon waka. A daina laife kawai a bayar da sadaki. A koma zuwa kasar Saudiya kan jaki. Da mun tambaya kawai a bayar a yi tsaki. A sa gidan suna wa kura a suwaki. Ku tere M Sharif ya yi waka da Billy O. Ku tere mai shuku ya yi break dance a bidiyo. Duken siyasa su daina kamfen a rediyo. Mahauta su dinga yanka nama da gariyo. A mai da Pepsi kamfanin yin kunun aya. A mai da albashi duk sati ake biya. Ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. Ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. In ba tsoro ba ne, in ba tsoro ba ne, in ba tsoro ba, in ba tsoro ba, in ba tsoro ba ne. A daina spilling a janye CO a jami'a. Mata su ce mazajen su sai mun su kishiya. A je gidan su a kwance zaki da damusa. Maza da mata su dinga kwalli da albasa. Yan mata suna zuwa gun samari zance. A ce da Ahmad Musa ya yi rap a takaice. Ku ce da zango ya yi waƙar larabci. A ba 'yan sau su dinga aikin likitoci. Gidan rediyo su dinga ɗaukan daktoci. A ce wa Alnuhu ya yi fim ɗin Chinati. Wani mai kuɗin ya bani kyautar motoci. Ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. Ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. In ba tsoro ba ne, in ba tsoro ba ne, in ba tsoro ba, in ba tsoro ba, in ba tsoro ba ne. A bence Messi na kama wayaninsa ni na koma ataka. A bani mulkin kasar Dubai na yawa duk dokuna kistata. Ku bani sunan gadangarun Rasha za su koma hankaka. Idan za a ware budget a kasar mu kowa a bar shi ya dauka. A bani gwamnan CBN ko na World Bank kawai a ga harka. A bamu dama mu daina kiwon kare mu ɗauko ɗan zaki. A daina aiken likitoci 'yan garin mu abroad a ga aiki. A fara kaunar mu da gaske kasar mu don mu san muna da 'yanci. A mata a kyala hoda, a gayo a kama trader. Ai garuwa da Honda, a mata su daina guda. Ai tagiya da gwanda. This is me, Mubarak, Unique Pikin tare da sarkin fada, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Jamila na gudu, Maryam Yahya, Quincy Shak, dukanku in ba tsoro ba, ku je ku yi aure. To, ɗan gwatse, ɗan tata, ku kira na magana, ina da magana.